duka cikin kabarinka kafin a zo filin kiyama Allah ya nade ka ya jefa ka wutar jahannama. Idan ka shiga can ba wanda zai iya huddo ka. Saboda haka ka daina, ka tuba, ka koma ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce mu. Yan uwa ku sani fa kiyama ta yi kusa tashi. Tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya nuna masa habbai saura kiris kiyama ta tashi. Dukkan alamun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar waɗanda idan suka zo ƙarshen duniya ne to ta zo. Saboda haka kowa da kowa ya shirya, ya sa kayan shi cikin jikashi, ya shirya koma malahira. Alƙawarin Allah ba zai tashi ba. Babu wanda ya cincinta abota mai da gaskiya sai Allah. Wannan sako ne ga dukkan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ji zai tunatar da kwakwalwar shi. Idan ya yarda khalas, idan mutum bai yarda ba, ko ka so ko na so ko baka so ba ko ban so ba sai mun mutu. Wannan shine karshen mu. Ayyukan da muka yi a duniya kuma su zamu tarar. Haza wassalam. Duk mutumin da ya samu wannan bidiyo ya tura shi zuwa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko mun tuna. Duk wanda ya tura shi Allah subhanahu wataala ya sa ya cika da kalimar shahada, ita ce la